magana an daina Dalhatu Shehu Usman. Ko kayi cewar Sallami Malam Abduljabbar. Haka yake. Mai sauraro sai ya ɗauka kamar kana wata fargaba ne a ci gaba da tambayoyin da za a yi masa. To ai kun ga an yi tambayoyin gaba da sai da aka yi tambayoyin ma wannan gabar ta fito. Tambayoyin da aka yi da amsa da aka bada shi ya bayi zuwa ga neman a sallame shi. Domin sai na fahimci duk inda suka sa gaba ma ba abin da suke tuhumarsa bane ba. Wato kowa ya sani cewa a gari cewa ana tuhumarsa ne wai da an ce yayi batanci zuwa ga annabi. To amma cajin da yake gaban kotu ba fa yayi batanci ga annabi bane ba. Ya faɗi magana ya ce Buhari ne ya faɗa amma Buhari bai faɗi wannan lafazin ba ko da akwai a ma'anar. Kaga kenan ana tuhumarsa ne bisa yayi wa Buhari ƙarya wanda ma bai amsa cewa yayi ba. To mun fahimci cewa abin da yake gaban kotu ko ma da tabbata yi ba fa tuhuma ce fa akan an yi wa annabi batanci ba a'a an yi wa Buhari ƙarya to da ka ta saba to ai su suke ganin kamar ga malam masallaci na kawo dokar da ta ce a kowane gaba in dai ba a hukunci ba za ka iya raising validity ko illegality na caji cewa ba daidai bane ba don haka asalin wanda ake tuhuma abin kuma da nake cewa shine tunda dai asalin cajin ma is defective wanda ko da fa ta tabbata an tabbatar da laifin ma ba za a yi masa hukunci akai ba to me amfanin a tsaya ana yin shari'a akai abin da muke cewa shine sashen 382 ba cikin baka na penal code cewa yi wanda yi batanci ga annabi amma su kuma suna cajinsa da wanda yi faɗi magana ba daidai ba akan Imamu Buhari to kaga ya sha bamban kenan don haka ana cajinsa da abin da yake not known to a written law yawa abin da shi suka faɗa sun ba da background shimfiɗar laifin da aka yi yasa suke tuhuma karkashin sashen 182 to amma shi wancan sashi defining magana blasphemy din kwata-kwata yana magana ne akan abin da kai tsaye zuwa ga annabi shi kuma ba shi ne a gaban kotu ba su a kotu gaban maganar Imamu Buhari ake maganar Imamu Muslimu shi sa muka ce to kwata-kwata ma aishajin kenan ba daidai bane ba idan kuma suka ce a'a wai za su dauki ma'ana ne su yi kwaskwari ma duk da cewa ba annabi aka ce yayi wa ya faɗa akan magana akan sa ba daidai ba suke so su danganta shi da cewa a'a yayi batanci ga annabi bisa ma'ana kenan yawa to su ma kuma ai akan abin da suke tuhuma suke ne cewa ba daidai ba sun ce ya faɗi kalmar fyaɗe bayan a cikin lafazin hadisin babu kalmar fyaɗe duk da akwai ma'ana ta fyaɗe suka ɗauko ma wata kalma da kansu ma suka yi amfani da ma'anar suka faɗa suka ce ka yi wa annabi kage da zina ka ce Imamu Buhari ya ce wata mata ta ce tana da sha'awar annabi ya ce ki je ki can wani lungu zan zo in biya miki bukatar ki don haka to wannan bukatar ai zina kenan a zahiri kuma din bukata take tsakanin ɗa namiji da mace a ɓoye dama abinda zaka faɗa kenan wannan to amma dai shi ma lafazin na malam din shi ma bai ci zina ba su suka ɗauko suka ba ta fassara matsayin zina kaga su ma sun yi amfani da ma'ana ba lafazi ba kuma sun gina caji kaga kenan me dokar bacci ya bige da gengedi kenan wallahi ina faɗa maka bisa abin da na fahimta nake ƙara fahimta wallahi wannan shari'a ga baki ɗanta siyasa ce yawa in ma ƙara faɗa wani abu kashi yawa ka duba fa ka gani ni ba kaɗai nake zuwa sai mu taya ni mu muke zuwa shari'an nan amma ka lauyoyi aka ce SAN guda 19 ka san Allah billahi la ilaha illa huwa duk abin da yake gaban kotu wannan lami da sauran ɗinki shi kadai ya mafi gaban ya haka shi kadai zai iya amma saboda kawai a ci kuɗin gwamnati aka je aka ɗauko SAN da ba sa zuwa karamar kotu irin wannan aka ce wasu za su gabatar da kara duk abin da suke hidin bai fi abin da wani lauya guda ɗaya a Ministry of Justice zai yi ba tare da ka bashi ko kowa dama ana biyan sa albashi wallahi siyasa ce a cikin wannan shari'a ba wani abu amma ba rasa mutanen gari ba sa ce razana kuka da su ba shi sa kuke faɗa to kuna gani abin da ke faruwa a kotun ai me suka tambaya muka kasa ba su amsa hasali ma cewa muka duk wannan abubuwan da suka faɗa mun faɗa amma fa ga hujjar mu mun yi fasara ce magana ce mun yi fasara ba daidai ba to sai ce ma fasara ba tasa bace ba ta malam wani ce a cikin littafi na kaza kuma ya dauko ya kawo yanzu misali an ce na Safiya annabi ya aure ta amma fa a yayin da yake musunta hadisin ya cewa ba na gaskiya bane ya aure ta ya ce ya sanya yancin ta tunda baiwa ce ya sanya yancin ta a matsayin sadakin ta sai aka samu wata riwayar yawwa wadda take daga Malik ake cewa ba a bada sadaki da yanci domin sadaki ya kamata ya zama wani abu kamar da za a iya dauka a kashe yanci kuma ba wasu kuɗi bane ba da zaka mora sannan shi kuma bawa tunda ana yin aure ne da yadda to shi bawa an kace zan aure ki a lokacin da yake bawa ai umarni ka bashi bai sai ce a'a ba wuce musu kai masa tilas kenan duk abin da ka faɗa zai iya cewa ne bai sai ce a'a ba to ka kenan in ka fassara shi ka ɗauki ma'ana cewa kenan auren dole kenan akai to ko da ba hakan bane ai sai dai a ce kayi fassara ba daidai bisa fahimtar ka ba daidai ba to bare shi ne yace a'a
ai wannan ma kalaman ma ba nasa bane ba na malam wane ne maluku ne ya faɗa ga littafi ya ɗauko ya fasara. Barista mu dan dawo kan ita shari'a yanzu kotu ta ce ba za ta ba da beli ba sai wallahi na faɗa wannan shari'a banda abin da suke nema ba zai tabbata ba na faɗa cajin ma ba daidai bane asalin cajin ma ba daidai bane ba shine dalilin da isa na ce kawai a sallame shi ka a tsaye ana ta siyasa ana bata lokaci kuma mutanen unguwa mutanen gari ana yaudarar su ana cewa malam Abduljabbar ya yi batanci ga annabi bayan cajin ma da yake gaban kotu ba na batanci ga annabi bane ba